Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta yau ne barkan zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. A yau shirin namu na duniyar taurari na wayakwanin ka zai tattauna ne akan wayannan mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani. Wanda anan kamar yadda kuke gani akwai Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker. To ina masoya Hamisu Breaker, ina kuma masoya Auta MG Boy. Ba ku manta ba, kun san kowa yadda yanayin waƙarsa yake tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin su wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya, ji ta kuma jiranta har ma ya bare ta. Da haka wannan shiri namu na duniyar taurari na gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan mawaƙa. Yanzu kuma da farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy da kuma Hamisu Breaker, wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya, a ji ta kuma jiranta har ma ya bare ta. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker za mu shiga waƙar Hamisu Breaker a farko domin ku ji yadda ta kasance, sannan daga bisani za mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ita ma ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji kuware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy ko kuma Hamisu Breaker, wanne ne fi wani tsara waƙar soyayya, a ji ta kuma jiranta har ma ya bare ta. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama za ka iya mana share din wannan bidiyo na mai zuwa guruguru na sau. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker. Yanzu da farko bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku jidda ta kasance, sannan daga baya za mu shiga wakar Auta MG Boy domin ita ma ku jidda ta kaya. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Legit. Sannan kuma kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker. To masoya Hamisu Breaker, ku ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance. Yanzu kuma za mu shiga wakar Auta MG Boy domin ita ma ku ji da ta kasance, sannan ku ji kware mana tsakanin wayannan mawaka guda biyu, Hamisu Breaker da kuma Auta MG Boy, wanne ne bai wani tsara waka soyayya, a ji ta kuma a jiranta har ma ya bada ta. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sai zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Da haka masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, kawai muna jiran ra'ayinku ne a kasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka tsakanin wannan shahararrun mawaka guda biyu, Hamisu Breaker ko kuma Auta MG Boy. Muna jiran ra'ayinku a kasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawakin da ya burge ka. Sannan kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama ku mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da ma masoya Hamisu Breaker, sai kun ji ma shiri na gaba.